Da haka idan kai duba lokacin mulkin Obasanjo ya yi ƙoƙari ƙwarai shi a ganin su cewa ya murɗa kundin tsarin mulkin Najeriya daga falle 1, 2 zuwa falle 3. Ma'ana an kai shekara 4 in kana buƙatar ka ƙara to sai kuma ka ƙara zango na 2 to sai ƙoƙarin a ƙara zango na 3. Allah ya taimaki Najeriya a wani lokacin akwai jajirtattun 'yan majalisa kamar su Gali na Abba, kamar su Bukola Saraki da ire-iren su da yawa masu kishin ƙasar Najeriya da kuma kishin talakawa. Da haka suka shiga suka fita suka dakile wannan al'amari. Tun ga wannan lokacin sai kasance wato siyasar da ta biyo kuma shugabancin da ya biyo wannan lokacin sai ya zamto bai kai na Obasanjo ba, domin Umar Musa Yar'adua Allah ya ci kansa da shi da Jonathan kasance suka zama shugabanni a wannan lokacin. To amma abin daɗi shine kalle da Umar Yar'adua yayi adalci yayi wato faɗi magana mai daɗi a lokacin da yake ainihin gabatar da wasu maganganu bayan ya ci zaɓe. Yake cewa hakika mun san cewar zaben Najeriya yana da matsaloli, akwai abubuwa wanda suke tafiya ba daidai ba, kuma mu kanmu wannan mulki da muka ci yanzu mun ci shi a bisa kuskure, amma za mu gyara. Bello ya yi kokari ya ci gaba da ainihin bin hanyoyin da zai a gyara wannan al'amura da kuma ainihin yadda zai sa Najeriya ta zauna lafiya. In ka kalli wannan daga cikinsa ne yasa yawa 'yan kungiyar men, a wani lokacin kungiyar men sun hana Najeriya sakat ta wajen hakomanta da take yi nan bangaren kudu maso kudu Bayelsa. Haka za ta samu wato ainihin nutsuwa da kuma yin abin da ya kamata a wannan lokaci. To amma tare da haka sai ya kasance Umaru Yar'adua kai musu afuwa a hukumance lokacin su Takumba Asari da sauransu. Aka koya musu gyaran jirgin ruwa, aka koya musu tukin jirgin ruwa, aka ebe su suka fita waje. Da ƙarshe ma ya musu ministry wanda ba su kuɗi da kuma raya wajen, don ba don komai ba ita ƙasar su ba ta noma, kuma ruwan wajen baya shawuwa saboda ainihin man fetur da maiko da kuma da sauran abubuwa. Ta halittun ruwa da yawa ba sa rayuwa. To kaga idan ka kalla kenan ashe makasudin yin siyasa ko kuma shugabanci wato ana yi so a yi shi ne da adalci da kuma kyautata kowa da kowa, ba ka zaɓi ɓangare ba. Duk da cewa dama ita siyasar Najeriya an ɗora ta ne a ainihin ɓangaranci, domin idan ka kalli kudu maso yamma suna da shugabansu Awolowo, idan ka kalli kudu maso gabas suna da shugabansu idan ka kalli arewa maso yamma suna da shugabansu Sardauna, in ka kalli arewa maso gabas suna da ɗan siyasan su Tafawa Balewa. To tun a wannan lokacin ya kasance tsarin mulkin Najeriya ko kuma in ce tafi ta kanta da siyasar Najeriya kowa kawai abin da ya roro ne, ma'ana zanto kamar wato gafiya ne tsire da na bakin ki. To amma idan kai duba da kyau za ga cewa su 'yan arewa sun fi kokari akan me tabbatar da dorewar Najeriya. Sardauna in ka kula da yi shugabancinsa bai nuna bambancin ba, duk da ya nuna cewa arewa shi dan arewa ne kuma arewa yake so, to amma kuma sai bai nuna bambanci cewa dan kudu ba nasa bane ko dan arewa ko kudu maso yamma ba nasa bane ko kudu maso kudu ba nasa bane ko kudu maso gabas ba nasa bane ko kuma tsakiyar arewa wato wanda ake ce mishi middle belt, wanda a da babu amma daga baya sai da aka kirkire shi. In bambanta bana tamanin lokacin Babangida haka suka fara kirkira suka mutanen Neja, mutanen Jos da mutanen Benue, ire-iren wannan garuruwan da suke gun suke kiran kansu middle belt, ma'ana arewa ta tsakiya. To kinga kaga idan ka kalli wannan to sai nuna maka cewa wato hatta Sardauna wanda ya fi sanin sirrin Sardauna Kirista ne, duk da cewa dan arewa ne, to amma kuma ba arewa ta yamma ba kuma arewa ta gabas, dan arewa ta tsakiya ne. Shine ya sa shi ma aikin soja. Hakan ka kalli Tafawa Balewa shi ma haka, duk makarabansu wanda ba Hausawa ba ainihin Fulani ba, wanda a'a kowa sun dauke shi nasu kuma suka kawo ci gaban ta yaya ta ainihin wato kawo wa ƙasa ci gaba. Kalle abin da su Sardauna suka bangaren ilimi, kalli abubuwan da suka yi, sun an samu makarantun sakandare a lokacin su da yawa, sannan kuma an samu universities a wasu states din da yawa, kan gani. To idan ka kalli wannan sai to su hatta irin maganganun shi Tafawa Balewa in kana gani na ya fita kasar waje na kaza abin da zai ainihin samar wa da Najeriya ci gaba da kuma ita kanta wato Afirka. To irin wannan ne muke nusantar da mutane su fahimta su gane shin su wani 'yan siyasa ne za su yi mana haka, sai ka lura da kyau ka gani. To kar mu yanke zancen dan ka gane abin yadda yake tafiya, sarka ne zancen namu. Sai kasance Umar Yar'adua ya ci gaba da aiki a Najeriya da kuma haɓaka arewa. Wani lokacin nasu ne ce zai haƙo, aka fara tunanin gyara ruwan arewa, to kogin da za a yi tashoshin jirgin ruwa wanda za a yi tasha arewa maso yamma can bangaren Sokoto su Kebbi, nan bangaren Adamawa yadda za a yi fort a wannan wajen ita ma, da kuma ita kanta kogi yadda jirgi zai dirka ko ya zo wannan wajen domin mu samu ci gaba. Kaga ta bangare da an jefi wato tsuntsu biyu da dutse ɗaya, an taimakawa tattalin arzikin Najeriya sannan an taimakawa tattalin arewa. Kan gani ka kalli a Jakuta, sai kanci zai kai kalli a Jakuta ce wato a Jakuta me ya rage wa a Jakuta ne samar da wutar lantarki cikakkiya, da zamto ana yin jirgin sama a wajen
ya zamto duk wani abu da ake lankwasa karfe kan mota kan ainihin jirgin kasa duk abin da ake yi da karfe da inji a cikin ajakuta an samar da tun lokacin shagari. Me yake so wajen ayi gyara yake so ana jirgin kasa yadda zai zo wajen yadda za a ibi ma'aikata yadda zai rinka aiki a wannan wajen ba ainihin lankwasa karfe kaɗai ba ko kuma ainihin wato narka bakin karfe kaɗai ba. Yanzu abin da ake a jakuta kenan kawai a haƙo ayon a Najeriya a mulmula shi sannan a fitar da shi kasar waje can aje a sai da shi. Kaɗan ne kamfanin kanmu da suke rodi a cikin ƙasar nan suke aiki. In ban yi kuskure ba ina jin nan Kano ma baya aiki yanzu. Ina kyau zaton na Katsina ne kaɗai yake aiki da kuma na kyau zaton Matako. To kaga kenan ina ci gaban. Allah subhanahu wataala ya kaddara Umar ya Arado ba zai yi nisan kwana ba. Gwamnatinsa ta shuɗe. Jonathan ya kama. To a wannan lokacin muka ƙara samun gurɓatattun 'yan siyasa wanda ya kasance sun zo da abubuwan da bai kamata su zo da shi ba. Na son zuciya na yin abin da yake ba daidai ba ya kasance an samu matsaloli barkatai da yawa wanda Allah subhanahu wataala shi kaɗai ya sani amma in Allah ya so ya yarda za mu haɗu tattaunawa ta